Hukumar kashe gobara ta Najeriya ta ce har yanzu tana gudanar da bincike kan abin da ya jawo tashin gobara har sau biyu a kasuwar Singa a cikin mako biyu. Shugaban hukumar kashe gobara Dr. Olumode Samuel Adeyemi ne ya bayyana haka a yayin ganawarsa da manema labarai a birnin Kano. Dr. Olumode Samuel ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin turo ƙwararru da za su bincika lamarin da kuma bayar da shawarwari da magance matsalar tashin gobara a kasuwar. Shugaban hukumar kashe gobara ta ƙasa Dr. Samuel ya bayyana cewa ministan harkokin cikin gida Dr. Olutunde Oju ya bayar da umarnin buɗe ofishin hukumar a cikin kasuwar Singa don gudanar da cikakken bincike tare da kare samuwar matsalar a nan gaba. To idan muka dawo batun Nasiru El-Rufa'i tsohon gwamnan jihar Kaduna da yiwuwar Nasiru El-Rufa'i ba zai amsa gayyatar da hukumar ICPC ta yi masa ba bayan rashin cika sharuɗan beli a EFCC. Wani babban sakatare a jihar Kaduna ya janye daga shirin karɓar belin tsohon gwamnan na jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i bayan rahotannin barazanar tsaro da suka shafi tarwatsa lamarin. El-Rufa'i ya ci gaba da kasancewa a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na tsawon kwanaki uku kan zargin almundahana da rashawa mai yawa a lokacin da yake gudanar da mulki. Masu bincike sun duba kan ikirarin cewa sama da naira biliyan 443 aka karkatar da su ƙarƙashin gwamnatinsa. Majiyoyi sun ce wa EFCC ta amince da bayar da belinsa a farko. Sharaɗan da aka sanya kafin ba da belin nasa sun buƙaci babban sakatare da darakta daga wata ma'aikatar tarayya su zama masu karɓar belin na tsohon gwamnan na jihar Kaduna. Hukumar filayen jiragen sama ta ƙasa fan ta sanar da dakatar da dukkanin ma'amalolin kuɗi a hannu a dukkanin ayyukanta a faɗin ƙasar daga ranar 29 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 bisa ga manufofin gwamnatin tarayya da tsarin kuɗi ba tare da amfani da kuɗi a hannu ba. A cikin wata sanarwa da darakta kuma shugaban hukumar Olubunmi Kuku ta sanya wa hannu, hukumar ta umarci cewa duk wani tarin kuɗi a hannu wajen gudanar da harkoki da kuma ya tsaya daga ranar da aka kayyade. Wannan umarni ya biyo bayan amincewa da majalisar zartarwa ta ƙasa ta yi domin hukumomin gwamnati su koma cikakke wajen amfani da tsarin biyan kuɗi ta na'ura. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta ɗauki tsatsauran mataki na tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a duk faɗin jihar Kano a lokacin azumi. Ta ce an ɗauki matakin ne bisa umarnin babban sufeto janar na rundunar 'yan sanda IGP Kayode Abetekun. Rundunar ta lura cewa ana sa ran samun ƙarin shigowar baƙi da zirga-zirga a wannan lokaci don haka ta shawarci jama'a da su guji dukkanin kayayyaki na waɗanda ba su yadda da su ba, su kasance masu lura tare da kai rahoto ga dukkanin wani motsi ko abubuwan da ake zargi ga jami'an tsaro. Haka kuma rundunar ta buƙaci al'umma da su kiyaye dokokin hanya da zirga-zirga, su hana ƙananan yara tuƙin ababen hawa ko babura tare da kaucewa ayyuka na doka da doka ta haramta su a kan ababen hawa. A jihar Katsina kuwa gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa daga yanzu kowane dillalin fili
zai yi rijista ne da hukumomin gwamnati, kuma kowace mu'amala ta fili sai an sanar da gwamnati. Gwamna Umaru Dikko Radda ne ya bayyana haka a yayin da yake kaddamar da taswira ta tsare-tsaren birane a jihar Katsina, Daura da Funtuwa na shekara 15 wanda ke nufin farfado da ci gaba a jihar. Wannan shiri na zuwa wannan shiri shine na sabunta cikakken tsarin tsara birane na farko tun daga shekarar 1978, kuma yana nuna sabon babi na ci gaba mai tsarin sauyin tattalin arziki a faɗin jihar. Duka iyakar takaitattun labaran kenan daga nan Kano Live 24 mai yada shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube da TikTok. Halid Yusuf Idris zake cewa mu kwana lafiya. Jama'a bi salam.